yace wallahi ga duhu nan idza asaka lokacin da yake janyewa da Allah ni wa kan mu'adalci ya gama janyewa mai idan ina ganin ke yanzu duhun ya zo inda aka ce duhu ya zo ka daina ganin haske wannan haske ke daina fitar duk inda aka ce duhu na sararin samaniya ya tabbata haske rana kuma ya kama gaban ka duk inda aka ce ga sauran haske to dare kuma bai ƙara saurin ba ka gane karatun thumma atimmu siyama ila al-maghribi kai ya ila al-layl ila al-ghurubi wani zuwa ma aya ta ce maka imani da ni ba ta zuwa Allah raka taki gona ka kalli karatun da kyau duk lokacin da kaga haske dare bai kawo ziyara ba in ba gane ba dai shikenan duk lokacin da baka ganin haske sai duhu to dare kuma ya zo in ba gane ba shikenan sai ce wa subhi ga safiya ga safiya ita kuma safiya idza tanaffas da Allah yanzu idan gari ya sha dare ne ko ba dare bane ba dare bane an yadda to wannan sha din duhun sa yafi wannan duhun na wajen magariba kuma wanda kuke dakatar da aikin Allah in dai zaka dakatar da aikin Allah a wannan hasken to can ma kai ta ci kai karin sa baka da wani ka sai ba ta to ba sha na ce maka in gari ya sha nan ma ba a sha din kuke sha ba iri da magariba ai iri da ne ai ba bambanci sai za a je na tura mallam Shaibu Jera wani malami a Zaria ko dan Tijaniya ne yace duk duniya an ba jahilai kawai ba zan lokaci ba kawai suna auna ruwa a lokacin sha kawai yace sha ba haka karatu yake ba haka yake wani ne dan Tijaniya mai hankali wallahi an ji abin da mutane kan su ce sun fara sassanin gaskiya ba ina fata ka rika gane abin da nake magana wasubhi safiya gari yayi duku duku in ji Bahaushe ka san me duku duku da sauran duku duku fa eh ne duku duku akwai mai yin sahur a lokacin me yasa a ga mun dalili ne wannan duku dukun da aka gani rabi da rabi ne fa da sauran duhun hakkan ai daran bai fajen ya wanke bai fa wanke ba gaba daya dan me ba za ka yi sahur ba lokacin me dalili ni nake so a ga mun dalili saboda hakkan rana ya fara zuwa me wasa lokacin ya wuce hakke ne mu wannan hakken da kuka auna hakken dare ne wannan hakken da kuke aunawa na wajen magarba shi hakken dare ne wancan ma bai duhu wancan wallahi da asbar yafi wannan duhu wannan garanti shike nan dai dan an gada wajen na aba ana ganin gaskiya sai a ki fada kuma dama lalace kuke bannin ma misalin za ka gane in dai zan sha ruwa a wannan lokacin ko wancan lokacin ma zan yi sabo domin wancan lokacin ma na fi shiga ma cikin dara-dara amma da mun yadda daga lokacin da za a ce a salatu kowa ya daina shan ruwa zuwa lokacin da gari ya ce ko ba komai ne ka samu ci talatin kafin hasken rana ya fara bayyana amma a can gurin an yadda to wancan hasken na waye wannan hasken kuma na waye tambayar kenan hasken wannan na lokacin shan ruwa na waye wancan hasken na waye kuma a'a ba wai ni bai naini ne ko na dare ne ko akwai wani hasken na dare a ciki duka naini ne wancan ma ya fara kaddara ya fara kaddara dan za ka hango mutum a nesa ba za ka gane malam barmasi ne ko ko a'a malam dogo bane na asuba amma na magariba fa wallahi in fili ne sai inda idan kai kare zaka sai gashi an biyar sanya to kuma shi ne a ga gidanka magani ta zaka ko da yake din abun ma dai kun fa ba ki miki wani ma tun daga azar ya so mar da shi ba shi kenan ba ai kai yace wallahi